Wai kai ka san ta gane wanda ya mata likin bidiyon nan kuwa? Kalli Sons of the Caliphate ba. Me faru? Malawa. Shi mata video tana shan. Kai haba dai. Wallahi you know da ba Kaliba ne yaki sarki. Inna lillahi. Wai sai ta bada kuɗi fa. Albos. Kanin Petir waye jalikin kanin Petir ala tona asirin kanin Petir sakare kawai kanin Petir waye jalikin kanin Petir ala tona asirin kanin Petir ashe da kudinta ake shagali ashe da kudinta ake buduri Maryam ta fasa bai ashe da kudinta aka je Dubai. a da suna soyayya ne garin canza kaya sai ya dauke ta what brother me ka fahimta Wai sai ya ci kudinta. Aradi ya ci mutuncinta ita ma har da laifinta Soyayya ne kaga laifinta. Wai dan ta yadda da shi. to yau Allah ya saka mata ba wani tsoro zamu kware shi dan banza kanin Petir waye jalikin kanin Petir ala tona asirin kanin Petir sakare kawai kanin Petir waye jalikin kanin Petir ala tona asirin kanin Petir ashe da kudinta ake shagali ashe da kudinta ake buduri Maryam kwantas dama iske bici. What goes around must come back around no relating. Allah ya gani ki. Ci gaba da harkarki. Wata rana sai kuma labari. Daga baya kenan. Daga baya kenan.